kina nufin ba kowa cikin gidan kin manta da lamari na ma kenan. Kina san kin kulle kawai kin banza da ni nazo ina ta kunkwasawa kin yi kunnan ƙwarshe gudu ni. Kin kwance ki a banda kiriya kin kwance ki kin bar na kwana a waje. Kika kulle abinki? To ai gani nayi kazan nan ba za ta ihe mu ba. Shi yasa na tura ka na ce ka je ka can ka siyo ruwa mai sanyi saboda in cinye. Hai kazan nan da daɗi, alkur'an da daɗi, na ji daɗin ta. Yau ma za ka ƙara siyo min? Au kina nufin kin cinye kazan ma gaba ɗaya? Akwai daɗi kazan nan. Alkur'an, ai na ka siyo yau za ka daɗa siyo min? Ban sani ba. Ango ka sha mai. Ango ka sha mai. Allah kalle. Ka ki ƙara irin wannan kulle da ni. Da Allah kalle bakin kamar an dimbula ku zaɓa koko. Bakin nawa? Ango. Allah ba wani ango. Ango ka sha mai. Kwana wa zaki ce wani ango ka ya mai. Ango an sha mai. Yau da ba ni dai na gargaji kaza ta ba. Na uwana. Ai kazan nake so. Kuma na gargaza. Kai amma kazan nan da daɗi. To ni dai na ci kaji, kuma yaya ne na ci kaji, kuma kazan nan da daɗi. Kai ai haka ake yi a dagan farko. Ne ka ci kaji.